نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لك الحمد يا ربي على كل نعمة مننت بها ما كنت قط لها أهلا وما زدت تقصيرا تزيد تفضلا كأني بالتقصير أستوجب الفضل. gashi Allah ya raya mu ya yi mana nau'o'in ni'imoma kala-kala marasu iyaka duk da yadda ake ta kuka, amma ni'imomin da Allah ya yi sun linka wato rashin da ake ciki sau ɗaruruwa. Mun gode da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙila abin da aka rasa ma, ƙila ƙarancinmu cikin godiya ne ya haifar da har rasa abin da aka rasa ɗin. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin ƙari ga masu godiya, ya yi alƙawarin azaba da nau'o'insa na duniya da lahira ga masu butulcewa. Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin masu godiya a bayyanannun ni'imomi da ɓoyayyu a waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Yau 1 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445. Ya yi daidai da 11 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Muna niyan ci gaba, za mu ci gaba insha Allahu yau da karatun Alƙur'ani mai girma da bibiyan ma'anoninsa. Mun tsaya a shekaran da ta gabata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, wanda a lokacin ƙasar tana cikin wani yanayi mai ɗumi. Muka ce fassara ayoyin a wannan lokacin ƙila zai zafafa wannan ɗumin. Gara mu bari, idan Allah ya raya mu, gashi Allah ya raya mu, kaman jiya muka kwanta yau muka farka da har mun wayi gari shekara ta kewayo. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin zaɓaɓɓun bayinsa, ya sa mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a wannan wata mai tsarki. Kal'ada, kafin mu fara karatu zan so in ƙara tuna mana abin da ba mu manta ba. Mu yawaita godiya ga Allah subhanahu wataala a bisa ni'imominsa. Duk wanda yake da abin da zai ci da ƙari akan abin da zai ci, to baya da uzurin rashin taimakawa wanda baya da shi. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laisa fil mali haqqun siwa zakat. Mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya ce indi dirhamun, ya ce kulhu li nafsika zuwa ƙarshen hadisin. To ma mun sani ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ba zai zama mai imani ba ya kwana a ƙoshe maƙocinsa yana matsa ciki da yunwa. To balle kuma a wannan irin yanayi da muke sami kanmu. Dama dai al'ummarmu tana cikin shazaful aish. To amma yanzu wasu dalilai, ila dalilan Allahu alam, ba na so in shiga cikin menene dalili ko wane ne mai laifi ko wane ne mara laifi, duk ban san wannan ba. Abin da na sani shine dalilan tarakumiya ne, wato abubuwa ne na shekaran jiya da yau suka haɗu suka samar da al'ummanmu a halin da take ciki. Wasa ne muke ta yi na lokaci mai tsawo har muka sami kanmu a yanayin da muke ciki.
to amma muhimmin abu ba me yasa muka sami kanmu a yanayin da muke ciki bane gare mu muhimmin abu ni da kai me za mu iya yi don taimakon kanmu da taimakon wanda ba su kai mu ƙarfi ba da taimakon masu rauni a cikinmu komin ƙanƙanta wato kar mu raina abin da za mu iya yi kar mu raina abin da za mu iya yi kar mu raina abin da za mu iya taimakawa mabukatan cikinmu da shi idan ko mutum yana yi Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin abin da kowa yake yi abu na biyu da nake so in ta'aliki a kansa shine abin da kullum muke fata ya zama wato abin da karatunmu yake kewayawa kullum a kansa mun faɗa a wani karatu sati kamar kusan wata ɗaya da ya gabata cewa kwanan nan akwai kiraye-kiraye zuwa ga al'umman musulmi su ɗinke saɓanin da ke tsakaninsu su rage hiddin khilaf su haɗa kawunansu ba a ce babu abubuwan da za a sami saɓani a ciki ba amma mu gane cewa abubuwan da suka haɗa mu kamar dai yadda muka faɗi akan ni'imomi to haka shi ma akan waɗannan matsalolin abubuwan da suka haɗa mu ba su da ƙidayuwa abubuwan da suka raba mu na taɓa faɗa mana ko wani malami ya taɓa tambayan almajiransa ya ce wai yanzu a cikin sallah ko a cikin matsalolin addini saɓanin malamai ko haɗuwansu inda malamai suka yi ijma'i suka yi tarayya gaba ɗaya shi ya fi yawa ko inda malamai suka yi saɓani almajiran suka ce inda malamai suka yi saɓani ya fi yawa ya ce to shikenan ya ce to tashi a yi sallah tun kafin za a yi sallah ɗin ko tun daga takbiratul ihrami har zuwa sallama a ƙirga abu nawa ne malamai duka suka yadda daidai iri ɗaya za a yi abu nawa ne kuma aka sami 'yan saɓani tsakani sai ka samu wanda aka taru ɗin a ciki sun linka waɗanda ake da saɓanin sau 10 ko fiye. Saboda haka lallai abin da ya haɗa al'ummanmu sun lillinka abubuwan da suka raba su kuma 'yan uwa a waɗannan kiraye-kiraye da ake yi kiraye-kiraye ne na gaskiya kuma alkhairi ne kuma ya wajaba mu ƙara bitar rayuwarmu da yawa daga waɗanda suke yaɗa wato wutan gaba tsakanin al'ummar musulmi suna da abinci ne cikin wannan gabar idan ba a yi gabar ba ƙila abin da suke samu ne zai ragu suna da maslaha ne suna da wata maslaha da suke karewa ne cikin al'umma ta ci gaba da rarrabuwa ko mun sani Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan al'ummar tamu al'umma ɗaya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun saboda haka yan uwa mu san cewa wannan al'ummar tamu al'umma ɗaya ce mu ƙara ƙoƙari wajen ɗinke abubuwan da za su zama dalilin ɓaraka da saɓani mas'alolin saɓani kuma mas'alolin da wani zai ji ya saba da su ko ya ji su baƙi galiban dalilansu ko dai saboda shi ƙila iliminsa bai kai ya iya wa wannan abin waje a cikin addini ba to kuma ba wanda ya ce dole sai duk abin da iliminka ya kai kaɗai shine addini ko kuma ƙila abin baƙo ne gare shi domin duk abin da yake baƙo yanzu mutum ya fara jin shi to yana ganinsa da girma saboda rashin sabo ko kuma zai yoyu ɗin abin da gaske wato ba sa cikin addinin ba ne amma abin da baya cikin addini wannan lamarin malamai ne don haka a bar mu malamai su ci gaba da bambance waɗannan da tantancewa a sauran abubuwan Allah da za mu ci gaba da faɗin su a hankali gwargwadon yadda karatu yake tahowa mafi girman su mafi muhimmancin su shine halin da ƴan uwanmu suke ciki a Gaza halin da ƴan uwanmu Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo musu faraj mun sani yanayi ne da bai ɓuya ga kowa ba abin da ya fi muhimmanci shine mu san ya aka yi muka iso nan al'umman musulmi kuma ya za a yi mu fita daga wannan halin na zilla Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ɗagawa da al'umman mu daga wannan halin da muka sami kanmu su kuma yan uwanmu Allah ya gaggauta kawo musu mafita daga wannan jarabawa za mu ci gaba daga aya ta 51 kamar yadda muka ce a suratul ma'ida ya ayyuhal ladina amanu
لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. الله سبحانه وتعالى يقول ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗauki Yahudawa da Nasara a matsayin waɗanda za ku jibinta wa lamarinku, a matsayin wanda za ku jibinta wa soyayyanku. Sashinsu masu jibintar lamarin sashi, wanda ya jibinci lamarinsu ya ƙaunace su saboda kafircinsu a cikinku. To shi ma ya zama ɗaya daga cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ba ya shiryar da azzalumai. Wannan ayar a cikin masak na ayoyi da malamai ke kiransu ayoyin da suke nuni da wannan asalin da muka yi magana a kansa a baya, watan asalin alwala'u walbara a cikin musulunci. Amma suna buƙatan a yi masu shimfiɗa don a fahimce su. Waɗannan ayoyi ne da suke magana a mu'amalan musulmai da waɗanda suke yaƙan musulmi. Wata a yanayi na yaƙi tsakanin musulmi da al'ummomin da suke yaƙan musulmi a wannan lokaci. Domin kamar yadda muka sani, malamai sun ce sababin nuzul na wannan ayan ma abin da ya faru da Ubadatu ibn Samit ne da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Suna da wala a cikin Banu Qainuqa, suna da irin waɗanda suke da wato dangantaka da soyayya da ƙauna hulafa a cikin Banu Qainuqa. Sai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ijla'insu saboda abubuwan da suka yi mun sani dai, Yahud bani Qainuqa, sai shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi munafunci, ya ci gaba da ƙulla alaƙansa, saboda haka zai zo wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ji abin da aka yi, ya tashi ya je ya gaya ma hulafa. Kaga ya zama ɗan leƙen asiri kenan, ya zama jasus. Mun yi ta magana akan menene ko a tsare-tsaren duniya wanda yake leƙen asirin ƙasashe ya je ya kai wa waɗanda suke ƙoƙarin yaƙan ƙasashen. Har yanzu da duk da'awan da ake da shi na civilization da da'awan kare haƙƙin bil'adama da rayuwansa da sauransu, har yanzu babu rangwame akan mutumin da yake da irin wannan sifa ɗin. Ko da yake daga cikin abin da muke so mu fahimta, waɗannan sun yi haka a yanayi na yaƙi kuma ga abin da Allah ya faɗa. Amma kada kawai da ka ji irin wannan ka ɗaura kalman kafirci ko kaulasan game yi, domin a zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma har yanzu an sami wani cikin sahabbai shi ma ya yi irin wannan alaƙar da kafirai na Makka, har ma ya yi wani abu wanda ya fi wannan girma. Shine an shirya za a je yaƙi, ya ɗauki wasiƙa ya rubuta wa kafiran Makka ɗin, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan zuwa zai yaƙe ku. Kaga wannan babbar magana ce, amma wannan bai taɓa imaninsa ba. Saboda haka wato sayyidina Hatib ibn Abi Balta'ata duka mu mun san dai kissansa, hadisi ne ga nan a cikin Sahihul Bukhari da sauran sihah.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani kada ku ɗauki Yahudawa da Nasara wato majibinta lamarinku. Wannan ayan a asalinta ta sauka akan Yahudawan ne, kamar yadda muka faɗa, ba Nasara a ciki. To amma Alƙur'ani bai ce la tattakhidul yahuda awliya ba, saboda inda an ce la tattakhidul yahuda awliya da sai wani ya ɗauka hukuncin wanda ba Yahud ɗin ba shi kuma ya saba da Yahud ɗin. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a ba'dhum awliya'u ba, sashin su masu jibinta, masu ƙauna, masu taimakekeniya ga sashi. Ko da yake Allah subhanahu wataala ya faɗa mana kuma alƙur'ani wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay' wa hum yatluna alkitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Dan haka suna da ƙiyayya tsakaninsu da juna, amma suna da taimakekeniya a abu ɗaya, shine yaƙan al'umman musulmi, musamman a wannan lokacin. Yaƙan al'umman musulmi, kuma wannan duka da ake faɗi ba na nufin duk Kirista inda ka gan shi ko duk Bayahude inda ka gansa ba. Wannan abin da yake faruwa yanzu, na yaƙin da aka haɗa kai ana yaƙan musulmin Gaza, da kuma yanda za ka ga ƙasashe da dama ko al'ummu da dama, za a iya cewa mafi yawan ƙasashen da suke goyon bayan gwamnatoci, da suke goyon bayan wannan yakin da ake yi, wannan ta'addancin da ake yi, za ka samu kuma talakawansu mafi yawa ba su goyon bayan abin da ake yi. Balma ƙasar da tafi jarunta, tafi bajinta wajen ganin ta tsaya ta yaƙi wannan abin, musulmai a cikinta ba su kai 10% ba, in sun kai ba su wuce ba. Ko ƙasan Janubu Ifriqiya, ƙasan South Africa, wacce ta tsaya ta dage ta yaƙi wannan zahirar, menene nisban musulunci a ciki? Bai kai 10% ba. Abinda muke so mu nuna ba mas'ala ce ta cewa dukkan Yahudawa hukumominsu da ɗaiɗaikunsu da dukkan Kirista hukumominsu da ɗaiɗaikunsu sun yi tarayya cikin yaƙin al'umman musulmi a wannan waƙi'an ba. Addinin musulunci yana son adalci, yana son rarraba abubuwa da aje kowane abu a wajen da ya dace da shi. wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wanda duk ya jibinci lamarin su, ya ƙaunace su a cikin ku, to shi ma ya zama cikin su. Nan wajen magana ce babba. Shikenan da mutum ya ƙaunaci Kirista, ya zama Kirista? Da mutum ya ƙaunaci Bayahude, ya zama Bayahude? To menene ƙauna? Ina son mu gane wani abu. Abubuwa guda biyu. Na farko, alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara. Babu kokonto, asali ne a cikin addinin musulunci. Dole ne don mutum ya zama musulmi, ya so duk wanda Allah ke so. Ko? Don mutum ya zama cikakken musulmi, ya so duk wanda Allah ke so. Dole ne don mutum ya zama cikakken musulmi, ya ƙi duk wanda Allah ke ƙi, ya barranta daga duk wanda Allah ke ƙi, ya so duk wanda Allah yake so. Wannan asali ne, ga yana a ƙarshen suratul Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ulaika radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Ko wannan asali ne a addini, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Ba za ka sami mutum yana mai imani da Allah, mai imani da ranar lahira, kuma yana ƙaunata, yana soyayyan mutumin da ya bijire wa Allah. To amma me ake nufi? Ya karkace
daga hanyar Allah. Me ake nufi anan? Ƙauna da soyayya akan wannan bijirewa. Ina fatan mun fahimta. Sai ya zama mutum ya kafircewa Allah, yana aikata wani kafirci. Sai wani ya zo yana ƙaunan shi akan kafircin da yake aikatawa, ya zama kafir. Ina fatan mun fahimta. Ya zama kafir. Ko kuma mutum ne ya zama yana aikata fasikanci, sai wani ya zo yana ƙaunansa akan fasikancin da yake aikatawa, ya zama fasiki. Ko ba haka ba? Saboda haka ƙa'idojin ‘yan uwa mataki ne. Akwai matakin da zai jefa mutum cikin kafirci, amma shi kuma abin da yake jefawa cikin kafirci kullum muna son mu gane ba hukunci ne akan ɗaiɗaiku ba, hukunci ne akan aiki. Ina fata mun fahimci wannan. Hukunci ne akan aiki ba akan ɗaiɗaiku ba. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Mutumin da ya zo wajen boka ko ɗan tsubbu mai bincike ya gaskata shi, to ya kafircewa abin da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. Shi kenan duk wanda ya je wajen boka sai ka ce masa kafiri? A'a, ana nufin wannan aikin kafirci, kuma malamai suna kiran abin kufrun duna kufrin, kafirci koma bayan kafirci, watan bai kai wani kafircin ba. Ina fata mun fahimta. Kamar ma wannan malamai suna fassara shi a babin butulci. Ko a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi. Mutumin duk da ya ce an mana ruwan sama da falalan Allah da rahamarsa, shi wannan ya yi imani da ni, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kafirce wa tauraro, ya kafirce wa tauraro. Wanda kuma duk ya ce an mana ruwan sama da nau'in tauraro kaza ko nau'in tauraro kaza, to wannan ya butulce wa manzan Allah ko ya kafirce wa manzan Allah, ya yi imani da tauraro. Baya nufin da mutum ya faɗa ka ce masa kafir. Don haka wala'i ga wanda ba musulmi ba a cikin lokacin wato sira, lokacin yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba misali, ko a'a a bisa aƙidansa na kafirci ɗin, to wannan kafirci ne. Shine wannan la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Amma alaƙa ko ƙauna, alaƙa ta ƙarfi har ta kai soyayya da ƙauna da kusanci, amma ba a kan ɓatansa ba, kan dai kawai zumunci da makamantan wannan, to wannan zai iya zama laifi, zai iya zama ba laifi ba, ya danganta da inda aka kai shi. Idan aka kai har an fifita shi akan musulmai, to ya zama laifi. Shine can da Allah subhanahu wa ta'ala yake ga mana, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw addu alaykum al-anamila min al-ghayzi قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. wannan in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Wannan kaga la tattakhidhu bitanatan, kaga da mu'mine ake yi. Ana magana la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ko ha antum haula'i tuhibbunahu
ula'i tuhibbunahum ko wala yuhibbunakum, kaga an tabbatar da suna kuna son su. To amma wannan malamai sukan ce kabira ne, laifi ne babba, laifi ne babba yin wannan, amma ba kafirci bane. Akwai da zai zama kuma ba laifi bane idan bai zama ka fifita shi akan musulman ba, ko alaka ce da zumunci da bir da sila, amma ba fifitawa. shine can la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Saboda haka addini yana rarrabawa, ba wai kawai shikenan kullun alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba gaba da fada da yaƙi, ba haka bane, ba haka bane. Alwala wal bara ba abin da yake nufi ba kenan. Alwala wal bara yana nufin ƙauna a cikin abin da wannan mutumin yake yi na kafirci, ko kuma taimakon shi akan musulmi, taimakonsa akan musulmi. To ɗayan waɗannan biyu, wala yattakhidul mu'minul kafirina awliya'a min dunil mu'minin, ko wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi wa ilayhi al-masir. Kaga awliya'a min dunil mu'minin, fifita su akan waɗanda ba musulmi ba, akan waɗanda suke musulmi a wajen nusra. Kamar yanzu yanda ake wannan yakin, akwai waɗanda suna an ce tunda ni gaskiya ba mai bibiyan abubuwa bane, suna taimakon Isra'ila akan yakin da take yi da Falastin musulmai. To kaga wannan hukuncin ya hau kansu a wannan wajen. Taimako a cikin halin yaƙi, ana taimakon waɗanda ba musulmi ba akan waɗanda suke musulmi. Saboda haka dai masail ɗin suna nan da yawa, suna buƙatan bin su a hankali, ba matsaloli ne kawai wanda za a rika amfani da su da an ga musulmi. Wasu ma sun yi amfani da walawal bara har a cikin zaɓe, shikenan kawai da mutum ya zaɓi shugaba Kirista shikenan sai a ce ya yi wala'i ga wanda ba musulmi, sai a ɗora masa ayoyin alwala'u wal bara. Kaga wanda kuma wannan kawai matsala ce ta maslaha ta duniya, bai kamata ta zama dalilin, illa idan ya zama wato akan kafircin sani. Misali an zaɓe shi akan kafircin ne, amma kaga ba wanda zai yi zaɓe akan wannan. Kila an zaɓi mutum ne saboda nagartansa na siyasa ko makamancin wannan, wanda kuma ba su da alaƙa, kamar yadda kullum muke faɗi. Dama mu shine matsayinmu na haƙiƙa. Wani circumstance yasa har kafar mu ta ɗan zame daga wannan matsayin namu. Matsayinmu har abada shine zaɓe ana gina su akan cancanta ne kawai, akan cancanta ne. Wane ne ya san wannan aikin zai iya yin sa da kyau? Shine ma'auni na gina zaɓen shugaba. Amma wannan addinin da 'yan siyasa suka iya amfani da shi, domin 'yan siyasa a ƙasashenmu musamman ƙasarmu sun iya amfani da abu biyu. Kuma wannan kyautata amfaninsu da wannan abu biyu yana cikin dalilin wahalar da al'ummarmu take ciki. Ƙabilanci da addini. Ƙabilanci da addini sun iya wasa da wannan cards ɗin guda biyu. Da an taɓa shi zai ce maka saboda don yana ƙabila kaza ne, 'yan ƙabila kaza ne, 'yan ɓangare kaza ne ba su son 'yan ɓangare kaza, ko 'yan ƙabila kaza ne ba a son 'yan ƙabilanmu ne. Tare suke rawansu, tare suke me ake cewa cin ganimansu a can, amma da wani abu ya shiga tsakaninsu sai ya dawo ya sami talakawansa ya ce ƙabilanku ne ba a so, ko ya sami talakawa ya ce addininku ne ba a so. Limamai su fara kunuti bayan Allah masake. Da saboda haka kuma matukan al'umma bata waye ta girmi wannan matsayin ba, to za a ci gaba da wasa da hankalinta, da ma ya tsaya a hankali za a ci gaba da wasa da rayuwanta. Allah ya gyara mana. Ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum
fa innahu minhu, wanda duk ya jibince su a cikinku, ya ƙaunace su, ya fifita su akan. Shi yasa mu yi taka tsantsan wajen nuna ƙauna ga fasikai, mutanen da suke fasikai, ka rika nuna ƙaunansu, kana ƙaunatansu. Na taɓa faɗi kwanaki, ko irin like ɗin nan na social media ƙauna ne ga fasiki. Mutum yana fasikanci akan fasikancin, ƙila hoton fasikancin ma ka gani ko bidiyon fasikancin ka gani, sai ka sa like, to wannan ma zai mai da kai fasiki irinsa. Allah ya kare mu. wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da waɗanda suke azzalumai. Fatara alladhina fi qulubihim marad. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. فترى الذين في قلوبهم مرض. sai ka ga waɗanda suke da ciwon zuciya, yusari'una fihi, suna gaggawa a cikinsu, watan na neman yardansu, la ilaha illallah. Sai ga Allah yana magana shekara 1000 da kusan 500, sai ga kaman yanzu ake magana, kaman yanzu da al'ummar yanzu ake magana, kaman a garinmu ake yi ko a garinku. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Ce wallahi muna tsoron mu rasa visa ne, muna tsoron a ce mana fanatics ne, muna tsoron mu rasa job opportunities ne, muna tsoron haka dai, nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron mu rasa wata dama, muna tsoron wata fitina ta shafe mu. Allah subhanahu wataala ya ce da sannu Allah subhanahu wataala zai kawo buɗi daga wajensa ko wani lamari daga wajensa, sai su wayi gari akan abin da suka ɓoye a cikin zukatan suna masu nadama. Fataral ladina fi qulubihim marad, sai ka sami waɗanda suke da ciwo a zuciya. Ciwon zuciya shine munafunci, wato munafukai. Wannan kuma yana cikin dalilin da bayan Allah salihai suka ɗauki cewa cutan ɗan adam gaba ɗaya daga zuciya take. Idan ba a gyara cutan zuciya ba, duk abin da za a yi ta ƙoƙarin magancewa, to za a yi ta wahala ne, amma ɗan adam ɗin ba zai gyaru. Dan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin jiki akwai gaba ko? A ƙarshe ce zuciya ce. Yusari'una fihi, suna gaggawa a cikinsu. Mu lura lokacin da Allah zai ce ai gaggawa zuwa yardansa, zuwa gafaransa, ce sari'u ila magfiratin min rabbikum jannatin arduha as-samawati wal ard. Sai ce sari'u ila ku yi gaggawa zuwa ga. Nan kuma sai aka ce yusari'una fihim, suna gaggawa a cikinsu. Me yasa ba ilaihim ba? Me yasa ba yusari'una ilaihim ba? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya wadatar da musulmai daga har a ce daga wajensu ne ake bari zuwa wajen wasu, kuma ya tona mana asirin munafukai cewa waɗannan fa dama cikin munafukan suke, ba wai daga wajenku ne suke komawa wajensu ba, a'a dama a cikinsu suke. Yusari'una fihim, daga munqalaqinsu zuwa gayansu, daga inda suke fara tafiya zuwa inda za su, duk a cikin da'iran munafukan ne.
a cikin da'iran kafiran ne. Za ga abokansu, abokan hulɗansu yusari'una fihim, abokan komai da komai nasu, natsuwansu da komai kuma a yusari'una fihim. In an yi magana su ce a ai yanzu al'ummar musulmi ba ta da ƙarfi, dole a goyawa wanda za su yaƙi, koko ai yan Gaza ba su ake, yan Hamas ne ake so a ƙarar, ko waɗannan jariran dubbai da aka kashe su ma yan Hamas ne, ko tsofaffin nan dattijai dubbai da aka kashe su ma yan Hamas ne, ko waɗannan raunanan da ake ta kashewa dare da rana. In an magana sai a ce ‘yan ta'addan Hamas ake kashewa, kuma mun ga yadda duniya ta ɗaura bakinta, wata musamman duniyan masu tsaki, me ake cewa masu ruwa da tsaki, duniyan masu mulki, yadda suka yi shiru saboda suna tsoro, har ma ƙasashen da su ma ba ma masu ruwa da tsakin ba ne su fito su nuna ba su goyon baya, suna tsoro saboda na sha'an tusibana da'ira, kada a daina turo mana taimako, kada foreign aid ya tsaya, ko shine naksha an tusibana da'ir. Ba ma za a iya ko a ce an ƙi ba, ko a ce ba a yarda ba, da bakin ma a buɗe baki a ce a'a wannan abin ba mu yarda da shi ba, ko da faɗin baki ana tsoro saboda wai ana tsoron kada a sami fushin alƙuwal uzma, kada a sami fushin ƙasashe masu ƙarfi, wal iyadu billah. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana nan. Fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihi yaquluna nakhsha an tusibana da'ir. Suna cewa muna tsoro ne kada idan ba mu nuna masu goyon baya ba, wani abu da ba mu so zai faru da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa'asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi. Da sannu Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya ce fa'asa a ka'idanta na larabci tana nufin mai yuyuwa. Amma a alƙur'ani idan Allah ya jingina wa kansa asa, to kai ma ka sai na nufin lallai zai, ko? Yana nufin lallai zai yi, saboda haka lallai Allah zai kawo buɗi. Fa sallahu an yati bil fatih, lallai Allah zai kawo buɗi. Malamai suka ce wannan yana cikin albishir da Allah subhanahu wataala yi da fathu tun a farko tun al'ummar musulmi suna cikin halin rauni, ya ba su albishir cewa za su sami wannan fathu din. Futuhat din da aka samu, fatu makkata ne da sa'irul futuhi, kowanne ne dai ga nan Allah subhanahu wataala ya ba da labarin zai kawo shi. Au amrin min indihi, ko wani lamari daga wajensa. Fa asallahu an yatiya bil fathi, da sannu Allah zai kawo buɗi, au amrin min indihi, ko wani lamari daga wajensa. To shi fathin ba daga wajen Allah bane? Shi buɗin ba daga wajen Allah bane? Me yasa Allah ya ce bil fathi au amrin min indihi? Saboda yanda Allah yake girmama kasabi na ɗan adam, yanda Allah yake girmama ƙoƙarin bawa. Muna yawan ba da wannan misalin a cikin zakka, ko duk inda kasabin bawa ya ƙaru, duk inda abin da zai bayar na zakka aka rage, duk inda kasabin bawa ya ragu, duk inda abin da zai bayar in ya je ya haƙa ƙasa kawai ya sami abu sai a ce ya bada 1/5. Idan ruwa ya shayar, ya sami ya noma amma kuma ruwa ne ya shayar a lambu ne, kuma ga ruwan sama, sai a ce to ya bada 1/10. Misali, idan a'a da hannun shi ne ya ƙoƙari ya samar, ya shayar da ruwan, ya samar da ruwan, da ƙoƙarin hannun shi ya jawo ruwan, duk da ruwan na Allah ne, sai a ce to ya bada 1/20. Idan kasuwanci ne, saboda akwai harkan ƙwaƙwalwa da sauransu da menene, sai a ce to ya bada 1/40. Ko
gwargwadon yanda bawa ya sa wahalansa gwargwadon yanda aka rage. To haka Allah yake girmama maka kai ƙoƙarinka, to ina ga kai tsakaninka da bawa ɗan uwanka. Idan har Allahn da ya halicce ka in ka ɗan yi wani ƙoƙari zai jingina maka, alhali fa duka lamarin na Allah ne. To amma idan Allah ya ma bawa umarni da sa'ayi, sai bawa ya ɗan yi sa'ayi sai ya jingina masa. Saboda haka sai ce fa sallahu an yati bil fathi, kaga anan yaƙi za ku yi ƙoƙari ku yi kasabi sai ku yi nasara. Aw amrin min indihi, ko wani lamari kawai daga wajen Allah, nan kuma babu wani ƙoƙari na ɗan adam. Kawai Allah ne zai zo da lamari daga wajensa ta babin mu'jiza, ya aiko mala'iku ko ya aiko wata iska daga wajensa ko ya aiko abin da yake so dai. To kaga a nan tunda ba wani kasabi na ɗan adam sai ya ce amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai su wayi gari akan abin da suke ɓoyewa na munafunci, abin da suke ɓoyewa na nuna cewa ai su musulmai ne, ko ko ai ga dalilansu da suke yasa suke nuna kauna ko makamancin wannan ga waɗancan, to za su wayi gari suna masu nadama akan wannan aikin da suka aikata. Wa yaqulu alladhina amanu يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Allah ya ce waɗanda suka yi imani idan suka ga wannan lamarin sai su ce a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim, yanzu waɗannan su ne wanda suka yi ta rantsuwa cewa suna tare da mu, suka yi ta rantsuwa suna tare da ku. Habitat a'maluhum, ayyukansu sun lalace, fa asbahu khasirin, sun wayi gari suna masu taɓewa. Nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana bambancin faɗi da aiki, da kuma cewa shi addinin musulunci abin da yake muhimmantawa shine aikata abin da ake faɗa. Duk abin da mutum zai ta faɗa, idan baya aikata wannan abin da yake faɗi, to in ba a yi hankali ba ma sai faɗin ya koma munafunci, sai ya koma gara ma kafiri wanda baya faɗi da shi. Malami mai wa'azi baya aikata abin da yake wa'azi zuwa gare shi. Mai da'awa na abubuwa na kowane irin sifa ne baya aikata wannan abin da yake da'awan shi, to zai iya fadawa cikin yanayin da gara ma munafiki da shi, gara ma kafiri wanda ya bijire gaba daya, wal iyadu billahi da shi. Malamai suna cewa wato ma'iyya kala biyu ne, tarayya wanda suke zama tare da mutane shine ma'iyya, ko dai ma'iyyatul mabadi ko ma'iyyatul masalih, wato ko ma'iyya akan principles, ya zama tare da al'umma akan principles, akan mabda, ya yi imani da abin da suke kai ne, shine addama dama wal hadma hadma, ko me za a yi saboda yana tare da su, yana tare da su, ko ku a tarayya saboda yana amfana da wani abu. To mafi yawan tarayyar duniya yanzu ma'iyatul masalih ne, suna zama tare ne saboda suna da wani amfani da suke samu daga wannan tarayya. To duk kuma tarayyar da take don wata maslaha, to ƙarshenta ƙiyayya ne, ƙarshenta nadama ne. Wannan yana cikin abin da waɗanda suke hawa manyan kujeru suke saurin mantawa.
in suka ga abokai da soyayya da ƙauna da sauransu ba su san abutan da kujerar ake yi ba da su ba. Abokan kujera ne, akwai abokin shi akwai abokin kujerarsa. Kowa ya zo ya hau wannan kujerar da shi za a yi wannan abutan. Kuma idan yau aka ce da safe ya sauka a wannan kujerar, don ba hankali ba kafin magriba za ka nemi abokan kujera ka rasa. So da dama su sun zo da ta zo ne. To amma ana saurin mantawa da abokan gaskiya saboda abokan kujera. Haka kuma Allah ya halicci ɗan adam saboda yana da saurin mantuwa. To, saboda haka ma'iyyan waɗannan mutanen wanda suke rantsuwa innahum lama'akum, abutan nan tasu abuta ce ta kujera, wato abuta ce ta maslaha. To ita kuma abuta ta maslaha ba a yin ta sai da mai ƙarfi, ba a yin ta sai da mai ƙarfi. Shi yasa malamai suka ce misali dama wannan ba wani ɓoyen abu ne. At-Tawrul Makki, musulunci lokacin da ake Makka, ai ba wani kuma maganin munafiki, ba abin da zai kawo munafiki a cikin manzuman musulunci lokacin da ake Makka. Mai munafiki kuma zai yi da musulunci? Ai ba shi da abin da zai yi da musulunci ko? Lokacin da aka zo Madina ma a farko za a ɗan rika samun ɗaiɗaikun munafukai, amma munafunci ba zai ƙarfi ba sai bayan fatu. Saboda haka shi yasa malamai suke cewa muslimatul fatihi da yawa daga cikinsu su ne waɗannan mu'allafatu qulubuhum din da al'arabun da ake cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kuma wannan ya tabbata daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai da duka suka yi ridda, aka ce masallaci uku kadai ya rage a masallatai, wato ba ana nufin kwara uku don ko a Madina da masallatai da yawa ai ko akwai masallacin Quba, akwai masallacin Bani Salim, akwai masallacin Madina, akwai masallatai wajen 8 a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko a garin Madina. To amma abin da ake nufi dai garuruwa, sai da ya zama daga masallacin Makka sai na Madina sai na Ju'af, su kadai ake bautawa Allah, ake kabbara ga Allah bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na cikin dalilin da al'umma suke jinjina wa Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Domin ko da bai komai ba a musulunci, sai ya haɗa kan al'umman musulmi a wannan lokacin. Ka kalli sadman wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato girman waƙaɗin a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a zukatan mu'minai, wanda har na Fatima ta shiga hali tana tambayan sahabbai da hankalin ko kuka zuba ƙasa ko ga suma suna cewa ba su gama rufewa ba sai da suka shakkan zukatansu. Haka sun shiga hali, sayyidina Umar yana fitowa yana zara takobi yana cewa wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Haka dai sun shiga wani irin yanayi na imauta da kiɗimewa, mu'minai kenan. Su kuma wanda suke masu raunin imani dama gaba ɗaya ridda suka yi, barin musuluncin suka yi gaba ɗaya. Za ka iya cewa kamar fiye da 70% al'ummar musulmi sun kafirci. Kaga wannan ai jarabawa ce mai girma. Aikin tabbatar da musulunci da lamnisham da dawo da mutane zuwa hayyacinsu, da dawo da haziran mutane zuwa haziran musulunci, da ƙara ɗaga tutan addinin musulunci a daidai wannan lokacin wanda al'adance in ba dan addinin Allah bane ƙarshen shi ya zo. Saboda haka waɗannan ma'iyyatul masalih ne, tarayyan da suke yi tarayya ce ta maslaha. Saboda haka koya za su rantse suna tare da ku dai bar su a matsayin ana tare da su, kada kore su, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kore munafikai ba. Wani lokaci ma su waɗanda suke masu raunin imanin su ya fi fifitawa a cikin abubuwa ko sai a kawo ganima sai ya rabar wa waɗanda suke jiya suka musulunta, ya bar wasu da ƙarfin imanin su, ya gaya masu ku na bar ku da ƙarfin imanin ku, suna ba su don suna da rauni ko ya zo yana ba da abu ya tsallake wani, a ce ga wani baka bashi ba ya tsallake, a ce gashi baka bashi ba ya ce a'a
ai so da yawa nakan ba mutum abu in hana wani wanda na hana na fi son shi, amma na hana shi ne saboda na bar shi da ƙarfin imaninsa, na san ko na bashi ko ban bashi ba zai canza komai a imaninsa da Allah, sai in barsa da yaƙininsa da Allah subhanahu wataala. Shi kuma wancan saboda mai raunin imani ne, mu'allafatu qulubuhum, sai a bashi saboda a ribaci zuciyarsa. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم. Ayyukansu sun taɓe sun lalace. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Sai suka wayi gari suna masu asara. Za mu takaita haka nan ɗan abin da ya rage za mu amsa ɗaya biyu cikin tambayoyi. Ko da yake daga yanzu za mu daina amsa tambaya a ranar da aka yi. Malamai sun ce baya cikin ladabi. Yana da kyau ko farillan alola nawa aka ce maka kauce a baka lokaci ka ƙara dubawa. Shine ladabi ga ilimi, ba ladabi bane ga ilimi kawai kowa ya tambaya. Duk da haka muke yi wajen karatu, amma dai ya kamata mu gyara a kawo ba komai. Wani na tambaya don Allah nawa ne nisabin zakka na bana? Irin wannan ya kamata a amsa da sauri, domin ya sauri ya ba masu haƙƙi haƙƙinsu. Gaskiya mutane suna cikin wani hali, ya kamata duk wanda Allah ya ba iko zai fidda zakka don Allah ya gaggauta, musamman idan shi ya sa azumi ne. In ma da hali ya ƙara akan zakkan, idan rub'ul ushri yake bayarwa ya ƙara zuwa nisful ushri. Wa in zittumu fallahu akramu za'ide, domin gaskiya yanayin da ake ciki yana da wahala. Mu almajirai wanda mutane sun san da sun kira mu za mu ɗauka mun san wani hali muke ciki. Irin messages ɗin da muke karɓa a kullum, da irin wayoyin da muke karɓa na roƙo, sai an gama haɗa ka da duk wani mai girma a wajenka a ce 20,000 ake so ko 10,000 ko 20,000. To amma yawansu sai ya sa hannun mutum sai ya zama ba abin da za ka iya yi, ba abin da za ka iya. Saboda haka don Allah 'yan uwa, ba lokaci ne na ƙara yawaita abubuwan jin daɗi ba, a ƙara yawaita miƙa hannu ga masu buƙata. Allah ya taimake mu. Nisabin zakka ni gaskiya ban san naira a nawa take ba, amma abin da na sani shine zakka gram 84 da 0.5, gram 84 da 0.5, ko ka ce gram 85 na gold, gram 85 na gold shine nisabin zakka. Idan dukiya ya kai gram 85, to yanzu idan gram ka kaddara naira 100,000 ne, ka kaddara naira 100,000 ne, to kaga nisabin zakka ya zama 8.5 million kenan. To idan ya sauka akan haka zai sauka gwargwadon dai yanda yake sauka din, amma gram 84.5 shine dinari 20, shine dinari 20, dinari 20 kuma shine nisabin zakka, ko ka ce gram 85. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ci mutum. Idan kuma mutum ya sami wannan, zai fitar da 1/40, 1/40. Wannan ya ce menene hukuncin waswasin tsarki a sallah? Hukuncin shi kai isti'aza da shaidan ka ci gaba da sallanka kawai. Karka al'aslul yaqin, ba ka san kayi alolanka ba? Ko ya warware ko bai warware ba ko kaza kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Saboda karka bar shaidan ya bata maka ibada. In kana waswasi na warwarewan tsarkinka, ka ci gaba da ibadanka har sai ka sami yaƙinin cewa ya warwaren sannan ka yanke. To, wannan yana magana ne da ya shafe shi a gidansa tsakanin mahaifiyarsa da iyalinsa. Cewa akwai rashin jituwa. To wannan abin tausayi ne gaskiya, hakan ya rika faruwa. Abin tausayi ne, shi kuma jarabawa ne gare shi. Sai ya iya ƙoƙari ya ga ya sulhunta tsakaninsu,
kuma kar wannan ya zama dalilin da zai zama mai rashin biyayya ga mahaifiyansa. Duk yanda zai ya kiyaye mutuncin iyayensa a wajen iyalinsa. Bai kamata a ce mata tana faɗa da mahaifiyar mutum ba, bai kamata ba asali. Inda in ba dan wasu iyayen su ma sun zama 'yan bariki ba, ko wasu iyayen ban so da sauri in ce in hukunci ne saboda masail ɗin, amma saboda zamanin ne wato wasu iyayen da wasu 'ya'yan duk dai ga sunan Allah ya gyara mana. Amma in ba haka ba wannan abin bai dace da fitra ba, a ce uwa tana faɗa da iyali. Ai ina ma ta ga fuskan da har za ta je faɗa da mahaifiyar mutum, ai bai mata so ba ko. Allah ya gyara mana. Malam, mutum ne sai wata bazawara ta ce ya je ya kai ma waliyinta dabino a matsayin sadaki, sai ya je ya kai shi kadai, ya matsayin sadaki? Ma'ana tana nufin dabino ne sadakinta, buhu nawa? To sai a tambaye ta buhu nawa na dabino ko dabinon kila mai daraja ne sosai irin su addu'a din nan, ko wanda ya fi shi daraja, to shi kuma sai a ce kilogram nawa. Amma in ba haka ba dabino saboda Allah, ita ma ai ta bata so gaskiya ba. Sadaki akramakumullah, mafi karancin sadaki rubu dinar, 1/4 dinari. Ina fatan mun fahimta. 1/4 dinari yana daidai da gram 1 da ɗan kaɗan. Yanzu nan muka ce dinari ɗaya a gram 4 ne ko? Gram 4 ne da ɗan kaɗan dinari ɗaya. To tunda 1/4 dinari shine a sadaki, to ka gram 1 na gold shine mafi karancin sadaki kenan. Zai zama shine rubu dinar din kenan ko? Amma idan gold ya tsada da yawa za a yi amfani da dirhami. Da sai a koma dirhami 3 kamar yadda wasu malamai suka ce, da sai ya zama mafi karancin sadaki. Amma dai saboda Allah dabino ranke ya daɗe, haba. Ko da yake wannan kiyastawa ne malamai suka yi, amma dai mu tsaya a wannan kiyastawa da malamai suka yi, kar mu je maganganu da yawa. Allah ya taimake mu. Lokaci yayi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.